Theodor Albrecht Edwin Klebs is a German Swiss microbiologist. A shekara ta 1883 shine mutum na farko da ya fara gano abin da yake saka cutar mashako, wato wanda aka fi sani da diphtheria. A cikin wannan bidiyon insha Allah za mu yi bayani akan na farko me ake nufi da cutar mashako, sannan na biyu abubuwan da yake saka cutar mashako, sannan na uku menene alamomin cutar mashako, sannan na hudu hanyoyin da mutum zai bi domin kare kansa daga cutar mashako ko kuma kariya daga cutar mashako. wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Sunana ISHAQ Muhammad RCHP daga tashar mu ta lafiya jari Hausa TV. Domin samun bidiyoyi kamar wannan kai liking, kai subscribing, sannan ka danna mana alamar karrawa. Bari mu fara. Me ake nufi da cutar mashako? To, ita dai cutar mashako wani ciwo ne mai zafi da yake addabawa makogwaro ko kuma ce tsakanin baki da makogwaro ta hanyar fitar da wani kumburi a tsakankanin harshe da kuma tsakankanin makogwaro da baki. Wani farfarin kumburi haka yake fitarwa, wani sa'in har da kumburin wuya ma tare da zafin zazzabi mai zafi sosai. Menene yake saka kwayar cutar mashako? Abin da yake saka cutar mashako wadanda abin da aka fi sani da diphtheria kenan, wata kwayar cuta ce da muke ce mata Corynebacterium diphtheriae. Ita wannan kwayar cuta tana daga cikin dangogin da bacteria. Su kuma bacteria kwayoyin halitta ne da ba ma iya ganin su da idan mu kirikiri sai da amfani da abin da ake kira microscope. Microscope kuma wani mashin ne da ake amfani da shi domin binciko ko kuma ganin ƙananan cututtuka da idan mu ba za ta iya ganin su ba. To cutar mashako cuta ce da ake iya ɗaukanta daga wani zuwa wani, wanda muke kira da airborne diseases kenan. Ita wannan cutar alamomin ta sun hada da na farko ciwo ko kuma kaikayin makogwaro, sannan na biyu kumburin wuya, sannan na uku tari tare da makaki, sannan na hudu bugun zuciya da sauri, sannan na biyar wahalar numfashi, sannan na shida zazzabi tare da sanyin jiki. To hanyar da ake bi domin kare kai daga kamuwa da wannan cutar ya hada da tsafta ta karitaka wacce muke kira da personal hygiene. A fadar CDC kuma hanyoyin kariya daga cutar mashako shine hanya ta bayar da allurar rigakafi. Ga kananan yara akwai allurar da ake basu ta rigakafi mai suna DTAP, sannan kuma ga yaran da suke shekara 11 zuwa shekara 12 ana ba su allurar TDAP ta rigakafi kenan. Sannan kuma ga wayanda suka manyanta ana ba su allurar TD ko kuma allurar TDAP duk bayan shekara 10 domin kariya. Sosai da kuka bamu lokacin ku domin sauraron wannan bidiyon. Idan kana buƙatar wani bidiyo da yake alaka da irin wannan da ya danganci shafi lafiyar al'umma, kai liking, kai subscribing a cikin wannan tashar tamu ta lafiya jari domin samun bidiyoyi akai-akai da ya danganci harkar lafiya. Mun gode da kyau.